halatta ga mai aure, to gashi kin jawo min ko so kike ki bata min suna. Na bada labari na Fadila a baya in ba ku bance ba, yar garin Adamawa amma ban bada labarin duba. Kiran waya ga sakonni babu ran da bazan ga sabo ba, akan na karasa labarin al'umma su da ta cini guna. Ashe da auren ki a baya na ci kiran waya ya fa 20 da take yawa, da na daga sai ta yi shiru in yi magana ba amsawa. Har na fushi ga wayar idan ta kira ni sai da sharewa, sai ta turo tas da karanta shi sai ya sauya tunani na. Bayan wayar da muka yi ne sai tausayi ya kama zukatana, ta ce da ni maraini ya ce domin kuna rasa umina. Gidan mutum kara akan kaya nake saboda matar babana, gashi na kama da san kaso nake ka share hawayena. Sanin maraici ba daɗi dandanan na yarda da zancenta, sai ta ƙara tana faɗin so nake ka zamto min gata. Ka dinga bani kulawa da na yi wa kiran wayar ka ka amsa ta, kuma in ka yarda ina so in zam kiran ka da yayana. Daga nan maka sa ɗan magun kiran waya ba ta fashi, tun abin na damuna har abin ya bar maman haushi. Ɓangaren catin kuwa da shabi'in da ne sai mun yi shi, gashi ta addabe da ni tausayin ta ne ke dukana. Kasan wata rana sai ga barin gari ya kama ni, na sai tiket ɗin jirgi don tafiyar da zan karta wuri. Muna a layin sikirinin a gabana ga wani sai kuma ni, sai na hango hotonta a waya ta sakai da idana. Sai muka yi gaisawa ya ce ni ko kamar dai na san ka, sai na ce ba mamaki mun taɓa haɗuwa kan wata harka. Sai ya ce mini lala ina da ganin ka kan bidiyon waka, dan akwai waƙoƙinka a cikin wayar mai ɗakina. Har ma ya ƙara da cewa ga ma wayar ta nan ko a hannuna, zan je in kai mata hutu, zan je gida daga aikina. Da Allah za mu yi selfie zan je gida in nuna wa matana, sojan ƙasa ne ni daure ballan barka abokina. Shi yana yin murna yau yayi gamo da mai waƙar hijira, ni ko na shiga tsoro har na yi baƙi kamar shayi zura. A tsorace na gaya masa lambar wayar ya sa ta kuma saura, yana zuwa ƙarshe dan take wayar ta bayyana sunana. Turkash.